Sunana Nazifi Safiyanu Nafi'u Ja'afar Makyakus, ana kira da Nazifi Aminu Hamza inkiya kuma Nazifi IG. An haifi Nazifi IG a 9 ga watan 9 na shekarar 1994. Na yi firamare na a unguwar tudun Murtala da ke karamar hukumar Nasarawa, a firamare ɗin Almanarul Islam da Tahfizul Qur'an ta Sheikh Abdullahi Salih Pakistan. Kuma na yi secondary school guda 3. Na fara a secondary ta Hassan Gwarzo, tukunna na tafi wata makaranta da ake kira Senior Arabic School, Senior Islamic School, Secondary School a garin Ɗanbatta. Tukunna na zo na karasa secondary na kuma Abdullahi BIYO College of Quranic and Islamic College of Quranic Studies haka. Gaskiya sai dai in ta gode ma Allah, ko da yaushe in ta gode ma Allah, kuma akwai mutanen da zan ta gode musu wanda ba zan iya mantawa da su ba a rayuwata, waɗanda su ne kamar sila ta dukkan wata nasara da nake samu, ma ba zan ce na samu ba, nake samu a yanzu haka. Na taso a family wanda yake muna da yawan gaske ma kuwa, so amma ban taso a gaban mahaifina ba. Kanin mahaifina wanda nake amfani da sunan shi Alhaji Aminu Hamza, a wurinsa na tashi, kuma a wurinsa shi ne ya ɗauki nauyin komai da komai nawa, kama da karatu, komai da abin da shafi rayuwata, wanda har yanzu shi ke ɗawainiya da ni da sauran 'yan uwana da kuma dangi ma baki ɗaya. Duk da cewa akwai wani ɗaukar nauyin, to abu ne wanda in ya kasance an yi yawa, mun yi masa yawa, dole za ka samu akwai ƙalubale kala-kala. Zai iya mantawa ma lokacin da wani daga cikin dangi, saboda yawanmu da irin yanayin kuma rayuwa da ya zama cewa shi kaɗai ne kamar wanda Allah ya masa arziki a cikin dangi, kuma ga dangin da yawa. So gaskiyar magana, na sha wahala a rayuwa. Wahalhalun da na sha shi ne, ni na zo daga baya ina jin kunyar komai in ce sai na faɗa wa mahaifina, in ce masa irin ina so kai min kaza ko ba ni da kaza. Tukunna ina jin nauyin kuma shi kansa wanda yake rike ni, in ce masa a'a ina da kaza ko ina buƙatar kaza, saboda na san irin ɗawaini da ke gabansa da sauransu. So don haka na dinga faɗi tashi wurin yaya za in yi surviving. Gaskiyar magana, sana'o'i ina ga waɗanda ban yi ba gaskiya ba su da yawa, kama daga siyar da indomi a bakin titi, siyar da rake, siyar da nono da fura da nono, siyar da abinci, kama da aiki na leburanci, kama da kai abubuwan da ne gaskiya duk wanda da ya sani gaskiya ya sani da irin wannan abubuwan. Sai da waya ne, harkar memory card ne, harkar sai da tsuntsaye, tattabaru, jimina, ɗawisu, in je wannan garin in siyo in siyarwa da wannan, gashi nan dai abubuwa da yawa gaskiya. Kuma katsam dama da ke Allah ya taimake ni, ina da ambition na zama ɗan sanda, sai Allah ya haɗa ni da wasu jajirtattu daga cikin 'yan sandan Najeriya wanda nake so in yi koyi da su. Sai na fara kamar taya su aiki wurin kamar tuntuɓar su idan wani abu yana faruwa. Hakan sai ya sa muka zama kamar aminan juna, tare da manya-manyan 'yan sanda suna iya su zo guri na, in je gurin su tambaye ni shawarwari, ni ma in tambaye su shawarwari, har ya zama cewa na zama ɗaya daga cikin ma'aikatan da ake cewa special constabulary, wanda matsayina a cikin ma special constabulary din ina da ɗan girma haka, wanda zan iya zuwa nima in ba da gudunmawa ta aikin 'yan sanda. Bayan haka kuma sai na zama cewa ina so in ƙara fitarwa da al'umma su fahimci ma wane ne ɗan sanda. Wani dalilin yasa sai na ƙirƙiro na abu wanda ba wanda ya taɓa yi, shine mutum ya zauna ya waƙe ɗan sanda. Kawai ka kalli ɗan sanda yana aiki, yana yin abin da ya kamata, su don ka faɗa al'umma cewa yana yi domin ya samu ƙarfin gwiwa, sai ka zo ka waƙe shi. Waƙa ta farko da na fara yi, wadda kowa ya fi sani na da ita, shine waƙar Singam. Waƙar Singam na yi ta a lokacin zaɓe, lokacin da wani kwamishinan 'yan sanda ya zo garin Kano, kuma ya kwatanta wani abu wanda ake ganin cewa kamar da 'yan sanda ba su da shi. To sai na zo ne masa waƙa,
sai aka sa masa suna ma ya zama kawai sunan shi ma Singam din. To daga baya ma mutane suke ganin cewa kamar ma irin ai kawai ni ma kawai cikakken dan sanda ne mai aiki, wanda ba haka bane gaskiya. Kawai ni special constabulary ne, kuma na shaƙu da 'yan sanda, sun yarda da ni, na yarda da su, muna abubuwa na aiki wanda akwai aikin ma da muke da 'yan sanda wanda gaskiyar magana wani dan sanda ma baya yi, saboda dai a samu tsaro a Najeriya kuma a samu zaman lafiya. Kuma su 'yan sanda din tunda ina buƙatar abin, ina son aikin nasu yana burge ni, sai na zama na karkata ina ba su gudunmuwa 100% har ya zama cewa na zama ni ne ciyaman na mawaƙan 'yan sandan Najeriya baki ɗaya. Karkashin mu akwai sarakunan waƙoƙin 'yan sanda, akwai ciyamomi na jihohi, akwai abubuwa dai da yawa wanda mun bunƙasa abin, kuma mutane da yawa suna cin abinci da karkashin abin, ta wannan abin da na ƙirƙiro. Mutane da yawa zaka samu suna 'yan sanda, haka kuma alhamdulillah suna samun nasara, kuma mutane suna fahimtar su wane ne 'yan sanda, suna ƙara samun alaƙa da su, domin sai ka yi alaƙa da mutum ne kake sanin wane ne shi. To gaskiya kaɗan daga cikin gwagwarmayoyi na kenan na rayuwa, wanda wasu ma ba za su faɗi ba, kawai sai dai mu ta gode wa Allah. Na yi yawo gari don in yi surviving, na yi zauna a garuruwa bela adadin, na sha kwana ɗaya. Ni ina tunanin gaskiyar magana sai da ma na zama cewa ban san ana cin abinci sau uku a yini ba, tsakani ga Allah. Sau biyu nake cin abinci ko sau ɗaya, domin na saba ba na zama ina can ina nan. Duk wanda ya sanni daga kan abokaina, 'yan uwana da sauran al'umma gari sun san yadda nake faɗi tashi da yaya za a rufa ma kaina asiri, kuma in ga cewa na farfaɗo da daraja da martaba ta danginmu baki ɗaya. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihi ko in ce ɗan gwagwarmaya da muka ɗan sha, wanda kuma muna so insha Allah mu ci gaba dai, ba za mu yanke ba har Allah ya kai mu gaggaci, mu ci nasarar da insha Allah za mu rabauta a nan duniya da kuma lahira. Gaskiyar magana kalubale kowanne suna da yawa a rayuwa, tunda duk wanda aka ce ma yayi buga-buga, musamman a wannan zamanin namu wanda ba shi da wani abu nashi, an san cewa kuma ba shi da wani wanda ya tsaya masa. To gaskiyar magana ko a cikin 'yan uwansa ma uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka samu ba komai za a ce za a nuna za a yi da shi ba, kuma ba za a ba shi wani support ba za a ba shi wani goyon baya ba. Yawanci al'ummarmu sai irin ka fara yin wani abu tukunna za a zo a nuna cewa to za ka iya yi, tukunna sai a tallafa mu, amma lokacin da ba za ka iya ba za a iya daga ka aima ba. Gaskiya babbar kalubalen da na samu a rayuwa, wanda ina tuna kuma har yanzu abin yana min zafi, shine wani abu da ya taɓa faruwa wanda ba zan iya bayyana shi a gidan TV ba, kuma abin ya faru da ni ne irin aka nuna min irin cewa ni ban isa ba, mahaifina bai isa ba, mahaifiyata bata isa ba, duk da cewa ba mu da laifin tsaye babu na zaune. Aka ɗan ci mana mutunci da haka na wani lokaci, wanda kuma daga baya kuma alhamdulillah abin sai aka zo gano aka fahimci cewa ba haka abin yake ba, kuma daga baya alhamdulillah mutanen da suka yi wannan abin ma sun nuna cewa ba su ji daɗin wannan abin ba. So gaskiya wannan abin ne yawanci ina tuna shi, ko ni kaɗai ma ina zaune sai in dinga jin irin kamar zan iya yin kuka, saboda a rayuwa gaskiya abin ya taɓa na matuƙa, wallahi ya taɓa ni, kuma na tabbata cewa wani abu ne na ƙasu na rayuwa, baka da wani abu a duniya shine yasa wannan abin ya faru. So amma dai alhamdulillah dama ita rayuwa dole sai an fahimci wannan abubuwan kalubale, dole ma sai an samu kalubale kake iya zabura kai ma ka ci nasara. Allahu akbar. Gaskiya abin da ba zan iya mantawa da shi ba suna da yawa, amma zan ɗauki guda ɗaya zuwa biyu duk in faɗa muku so a nan wurin. Na farkon abin da ban taɓa mantawa da shi ba a rayuwata, kullum in na tuna shi ina jin daɗi, shine a lokacin da shi wannan ƙanin mahaifi nawa ya ɗauke ni ya saka ni a makaranta. Ina ƙaramin yaro ban san kowa ba, har na fara mantawa da iyayena, ina kallon shi a matsayin uba, ina kallon matarsa a matsayin uwa. Don haka lokacin da na fara fahimtar cewa ga wani abu da suka yi min a rayuwa, kullum in na kalle su har a yanzu na haka ina kallon su a matsayin wasu mutane waɗanda suka yi wa rayuwa ta wani abu wanda
tsakani ga Allah mai bi ba dan su ba da yanzu ba wannan rayuwar ake ciki ba, ta yiwu da ban san komai ba, ban haska ma na san maya zan ma rayuwata ba. Sai na biyu kuma akwai wani bawan Allah wanda Allah ya masa rasuwa a sati biyu kenan ko uku, wanda a lokacin da nake jin cewa ban taɓa riƙe kuɗin da ya kai naira 100 ba, ya zo ya yi min wasu kyaututtuka waɗanda suka gigita ni, ya bani wasu manyan kuɗaɗe kawai saboda yadda na bashi tarihin rayuwata da yadda nake gwagwarmaya. Wannan kuma abin da na yi yasa na je na rushe gidan mahaifina da yake ciki, na gina masa wani sabo da wannan kuɗin da wannan bawan Allah ya bani, wanda ban san shi ba a da duka wata 2 ko 3 da sanin shi ya min wannan abu. Har a kwana gobe, har duniya ta naɗe, ba zan iya manta da wannan bawan Allah ba, domin ya yi min abin da ban taɓa kawo a raina wani mutum zai iya min ba. Allah ya masa rahama, Allah gafarta masa. Ambassador Alhaji Rabi'u Akawu, sakatare janar na NJC, wanda ya rasu sati 2 kenan baya. Wannan abubuwa guda biyu kullum na tuna su ina gode ma Allah, kuma ina gode waɗannan mutane waɗanda suka yi min su. Akwai waɗanda kuma daga baya suka zo su ma da yawa, ba zan iya lissafo, abin yana da yawa, amma dai waɗannan guda biyun tabbas ba zan iya manta da su ba. To alhamdulillah, masu kallon mu ina godiya da kasancewa da ni da kuka yi, kuma ina mana fatan alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya kawo mana arziki mai ɗorewa, Allah ya zama gatan mu duniya da lahira, Allah ka yi mana afuwa, karfa mana asiri duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.